Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausatop.com Watalar ta tafi kalamiya da jin daɗin zancen. Akara makalla ta yaya ne mace take zama alkhairi a gurin ɗa namiji? Hakika mace alheri ce ga namiji idan har ya biya sadakinta, kuma mace shari ne ga namiji idan babu sadaki a tsakaninsu. Wannan shi kuma manzan tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar da ka taɓa macen da ba taka ba a muharrama ka ba, wanda ka sa hannunka a cikin wuta ya kone kamar mushe shi. Kamar mushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya kwamba da gwara ka sa hannunka a cikin wuta ya marmashe ya fi akan ka taɓa macen da ba muharraman ka ba. Subhanallahi yan uwa, ya kamata fa mu farga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me aka? Zan biya. Allahu akbar. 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina Sa'idu ne? Akara makalla ga Sa'idu can ba. A zaune? Ka kira shi ma. Sa'idu. Ya kai. Ka zo ana magana da malam su. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وبمؤمنا والمؤمنات ولا تزد الظالمين الا تبارك. Ni ne nake kiran ka sai. Muna zuwa makaranta muna yin sallah amma kai kana so ka zama arni. Sa'idu, me yasa ake sallah kai kana zaune? Gaskiya malam ba yunwa nake ji. Kawai in nayi sallar da ni gaba ɗaya sai in ji gaba ɗaya kamar ba sallar ne ba. Shi yasa kawai na koma gida. Karamakallah daman halinsa kenan ko da yaushe haka yake. In bai rashin sallah a zahar ba ya yi tala asar. In bai tala asar ba zai yi rashin sallar magana. Kai nake yi wa an kai nake wa ka daina karɓa mana. To amma yanzu kai ba babba ne a cikin banda koyi muke da shi a ran ma da yanzu a cikin wani ya bi halinsa. Nan wurin ba gurin hayaniya bane. Guri ne na maslaha. Shi ya sani ne?
shine abin da ai nake faɗa, ba na ce ka ƙara yin magana ba ko ka ƙara maimaici. Maslaha ta ce ta zaunar da mu anan ba ja'in ja bace. Kana ji na Malam Sa'idu? Ita rayuwa ba haka take ba. Kaga yanzu dai hakikanin gaskiya ita ainihin sallah da ka gani barinta ya fi kowane irin zunubi. Duk wani zunubi da ka sani na shan giya da luwaɗi da zina, rashin barin sallah ya fi kowane al'amari muni a cikin rayuwar ɗan adam, musamman musulmi. Hakika kuma ita sallah tana ingantuwa a lokacin da ainihin bawa yake da cikin nutsuwa. In baka da nutsuwa ne a lokacin baka ci abinci ba, ka ji cewar baka da nauyin da za ka yi sallah, ina ganin cewar in babu abincin a kusa wanda ainihin ka aiwatar da sallah. To ina son ku gane ba wai shi din ba ma dukan mu cewar ita sallah ainihin rashin kula da ita ba karamin tashin hankali bane. Ya fi kowane irin zunubi a ce Allahu akbar baka dau wato ainihin ruwa ka tafi kaya alula ka je ka bi jami'in sallah ba. A kiyaye kuma a yi haƙuri a lokacin da ake jin yunwa ana cikin rashin nutsuwa, amma idan abincin yana kusa an halatta cewar ka fara cin abincin domin ka samu nutsuwa sai ka gabatar da sallah. To amma Sa'idu yanzu babu abinci a kusa da kai kuma babu sallah, kaga an samu babu madalla. To ka dai gane yawwa yanzu ciki zan shiga karɓo abincin tunda na ji wannan. To babu laifi sai a ce gurin ajiyar akwai sai a samu a cikin ba laifi. Ai da sallar ya fara yi. A kyale shi ya samu nutsuwar shine ya tafi in akwai kusko dumame su ba shi. Da kai wa'azin nan ya kamata da ma je karba abinci. Sa'idu, daga yau kar ka ƙara cewa sunan ka sani, kawai ka zama arne ba ka sallah. Sai ka cire daga cikin musulunci. Dale shi. Ya aka yi? Wani ɗan bako ne zan fita da shi. To wani irin bako ne da ba za ka tsaya ka ci abinci ba? An kusan gama saura ka ɗan fa abincin a ƙarasa shi ba ka karya ba. Ai ba na jin yunwa. Ainihin cin abincin da na ci jiya shi ma ɗin yana nan a cikin ciki. Tun abincin da ka ci jiya da yamma shine har yau da safe duk bai narke ba. Wallahi ka daina zama da yunwa. Ka daina fa zama da yunwa. So kake irin ciwon nan na zamani ya kama ka olsa? Sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rashin cin abincin ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A'a ajiya wato akwai lokacin da aka kawo mishi kyautar raguma da bayi da likitoci. Sai ce to abban masa raguma da wannan bayi amma ba shi da bukatar likitoci. To saboda baya cin abinci sai ya ji yunwa. Haka. To yunwa ce ba na ji shi ne dalilin da yasa bai kamata a ci abinci. To Allahu Akbar. Allah ya ƙara basira. Allah ya ƙara hasken makaranta. Tashi ka je ka same shi. Ai ni ba zancen da zan kawo mishi sai ya kawo min hadisi. Duk abin da zan faɗa sai ya kawo min hadisi. To shikenan. Allah ya ƙara ilimi da fahimta da basira. An bani yarinya ne. To an baka yarinya kamar yaya? Wallahi aran. An baka yarinya? Wallahi amma an sa ranar biki. Kace za ka yi aure? Gaskiya ne. Ka ce an baka yarinya ai kaga sai mu tafi wani wuri daban. Shi zan ce sai ana bude shi. Gaskiya ne. Wallahi an sa rana ma. Masha Allah. Wata biyu aka sa bikin. Alhamdulillah. Amma ba karamin farin ciki ne maka ba. Wallahi na yi matukar murna sosai fa. Masha Allah. An sa rana? Wallahi. Allah ya sa aboki arziki da shi. Allah ya tabbatar muku da alheri. Allah ya sa ita ce aboki ya shiga ka aljanna. Sannu. Na maka murna matuƙa. Yawwa. Yaya? Yarinyar ma dai ya uwa ce ai. Ta gida ce ma? Ta gida ce. To ai kaga an yi zumunci. Sai ai kokari kuma a rike zumunci. Tunda ba a san ainihin ka san ita rayuwa
yadda take sai ga kuma cewar idan ba a zauna din a lafiya ba sai ga zamanci kuma ya tafi kaga kai abu biyu ya haɗe maka aure babban al'amari ne amma kuma sai ƙara zuwan maka cewar akwai kuma an zo an haɗa dangantaka in ba a hankali ba sai ga abu ya zo kuma an shiga cikin zumunci sai a taya mu da addu'a ai ka addu'a an same ta sai dai kuma akwai wata yar magana malam da nake so da man samu lokaci sai mu to abin da ba komai bane akan ka ne wallahi malam saboda mutane haka suna ta yi mana shagudi akan ba ka da aure malam shine muka ga cewa ya dace a ce kai ma ka dan samu ka yi auren nan saboda wallahi mutane sun takura mana muku a kaina wallahi malam ba ni aka takurawa ba ku aka takurawa amma a kaina gaskiya ne to babu laifi wannan mutane da suke takura muku ina ganin cewar ka sani wadda rayuwa yadda ke kasance kai yanzu maimakon mutane su yi ta kansu kai ta kanka sai ka ga cewar mutane suna ta kansu suna ta taka yanzu mai ruwan mutane da ni auren nan lokaci ne ni ma ina nan Allah yana tare da ni kuma ya san da ni in lokacin auren yayi zan yi kuma auren nan in muka ga a duba za mu ga cewar ba wai abu bane da Allah ya ce dole fa sai ka yi shi Qur'ani da hadisi ba inda Allah ya ce dole sai ka yi aure akwai wanda ma an haramta masa aure ko to dan haka ku yi hakuri hakika ba za ku ji daɗi ba tunda ina tare da ku ku ji ana faɗar maganganu ba abin da ban ji ba ba abin da ba da kunne na abin nan da ka ji har ta kai ga cewar ana kafarta ni ana ganin cewar akwai wasu hanyoyi da nake bi na fasikanci wai yasu billahi wanda wasu ma suna tunanin cewar kamar ba matan nake sha'awa ba maza ma nake sha'awa saboda ba ni aure ba kuma an ga cewar ina tare da Allah kowane lokaci to ba zan tsira daga sharrace ba sai ku toshe kunnen ku kuma ku ci gaba da addu'a Allah ya zaba mafi alheri amma kada ku damu kanku ni malam kawai tunanin da nake yi yanzu idan ka tafi malam ka tafi da ilimin ɗin to idan na zauna ne wani lissafi malam in ka riga yau Allah ya karɓi numfashinka ka tafi da ilimi to alhamdulillah ai ka san shi lamarin ilimi abu ne mai muhimmanci wanda shi ma a can ɗin zai maka aiki amma dai malam ya dace ni abin dama da nake so in gaya maka dai tunda na yi ma Hausa na gaba ka gane to malam ya dace kai aure to mun taso tare da kai malam yau an ce maka ƴaƴana 6 a karmakan lawa shine nake gaya ma idan Allah ya karɓi ranka ilimin nan ya tafi ya dace a ce kai aure ka hayayyafa a cikin ƴaƴanka ko Allah zai sa Allah ya taimake mu yi mana ladabi a samu me wanda zai gaje ka wajen ilimi masha Allah shine tunanin mu kuma shine wannan ba laifi bane kam wannan shawara ce mai kyau to amma in ka duba zaka ga ba ni kaɗai nake amfanar ainihin karatun ba akwai almajirai da suke zuwa ina koyar da su kuma Allah ina ganin akwai masu ƙwazo a cikin su wanda a yanzu haka suna nan makarantu na Islamiyya suna koyar da to akramaka Allahu arama dai da an san da ana koya wa ɗalibai ilimin nan arama ai an ce da arziki a garin wasu haka ne kwara a garinku aka ce a gidanku ma aka ce naka to amma ka san da cewar babu wani guri a cikin hadisi ko a cikin alkur'ani mai tsarki da aka wajabta cewar dole sai mutum ya yi aure babu gaba ɗaya alkur'ani da hadisi babu akwai inda ma aka ce akwai mutumin da an haramta masa auren gaba ɗaya ma ba za gaba ɗaya akwai kuma wanda da ya auren da kai ya auren duka akwai kuma wanda ya zama dole sai ya yi auren to ni ina cikin wani arama to ai yanzu ba gashi ba gashi ai ba wai hikima bace tamu abu ne daga Allah gaskiya da manzansa kuma sallallahu alaihi wasallam wato babu laifi yanzu da kai in kana da adalci a cikin gidanka hakika kana cikin masu babbar rabo kamar da na jero ma wa'annan mutane da na faɗa maka duk wanda zai zauna da mace ba zai ba ta hakkinta ba na abinci da kuma
kula da ka sani na mata da miji to haramun ne auren a tare da shi. Duk wanda kuma har zai ci ya ƙoshi ya ji cewar akwai bukata a tare da shi to ya wajabta masa dole sai ya yi wannan auren. Akwai kuma wanda in ya san zai iya rike kansa shikenan sai ya zamansa shi kaɗai ba wani abu bane. Daman ba wani abu ne dai a kiyaye kada a sabuta a fada cikin tarkon shida. To, karamakallahu na da kuma din nabi saboda hujjoji da ka kawo min da alqur'anai da hadisai kuma ga su ma a gaban ka. Masha Allah. Amma dai yaran ma na san dai ka san dai ni abokin ka ne. Gaskiya ne. Daure wannan dai na san a ce kana cikin masu bukata ne a daure a auren. Shine. An tabbata muna da bukata? Insha Allah. To, yanzu da a ce da aurenka kana da iyali ka zauna a gida sai na gama abinci tukuna za ka zo ka ci? Ba za ka samu abinci ka ci hankalinka a kwance iyalinka ta yi maka girki ka ci ba? Ni shi kenan ba ni da hutu ma? Sai dai kullum kwananka yana gida ana caje ka ɗauko kwano ka ci? To wallahi zan gaya maka gaskiya. Daga wannan abin ya kusan ƙarewa. Ka jin baka labari ka nemo yarinya ka aura sai ka yi aure tukunna. Sai ka aure shine cikon cewa kai mutum ne kamili sosai. Ina dalilin wannan lamari haka na kana zaune shekara da shekaru ka isa a ce kana da in haihuwa ne ma yanzu a ce kana ina da yan jikoki na suna nan suna dan min dugui ina shashafa kansu. Amma a ce kana zaune ka ƙi yin aure? Haba dan Allah. Shi auren ma akwai inda ainihin aka faɗi cewar ba dole bane sai an yi shi. To, auren kuma zai iya zuwa wannan karatu da na sa a gaban neman ilimi kuma auren ya zo ya taɓa shi. Da aka gama lokaci nan akwai littattafai da nake kawo na san na haddace da sai a yi in Allah ya. Sai yaushe za a haddace littattafai? Ai karatu baya taɓa ƙarewa a duniya. Karatu daga nan haka shekara 100 idan Allah ya baka yawan rai kana nan kana karatu neman ilimi kake yi. Ka fi shugabanmu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matansa nawa? Ba ya yi aure ba da matansa? Ko ka fi shi karatu ne? Kai karan kada miya kawai. Me ka sani? Amma ka dinga cewa wani daga na ɗauko magana sai ka ɗauko min hadisi da ruwaya. Ka dinga gaggaya min ina gaya maka magana kana wani ne haka za a yi kana daga kai kamar kadangare. To wallahi ka kiyaye ni in za ka yi aure ma kai ka san ba za ka yi aure ba za mu garwaye da kai in gaya maka. Lokaci kan ai ya zo kai ne baka so ka yi. Ha? Sai ka dawo gidan nan ka zo tukunna ko ruwan gidan nan ana ka shan sa tukunna. Balle wani abincin gidan nan. Haba. Da ka rena ni? Hakuri ɗaya kawai ka fito da yarinya ka aura. To shine dama na ce bari in zo in gaya miki maganar malam. To. Malam dai ya dace a ce babakin mashi magana duk yanda za ya yi aure. Domin wallahi mutane har sun fara wa'ansu maganganu wanda ni ba na jin daɗin irin wa'annan maganganun da suke a matsayina na abokinsa. Don kin ga malam ba huɗa ike da mata ba. To amma har an fara ƙananun maganganu ana ɗan zargin shi. Zargi? To shine na ce bari in zo in same ki. To yanzu duk abin nan da bawan Allah nan yake yi, to aure ina ce aure nufi ne na Allah. Sai lokacin da Allah ya nufa a yi shi ake yin sa. Gaskiya. Ni kaina nan ba irin abin da bana faɗa akan zancen auren nan nashi. Ka gani? Ina nan ana ta kokari. Amma dai mutane idan suka yi haka ba su yi masa adalci ba. Wannan zargi da ake yi masa. Idan suka zarge shi ba su yi masa adalci ba wallahi, amma ba komai. In Allah ya yarda. An zo ƙarshe. Kin san ai mutane kana naka kana hidimar ka wa'ansu sai kaga suna wannan ɗinka. Haka ne. To abin na san dole idan ba a ɗauki mataki da wuri ba dole ni na san abin sai ya zo yana damu. Mu ɗin ma da muke tare da shi sai mun zo ba ma son mu fita ko kuma mu shiga cikin mutane dan mu ma sai mun shiga cikin alamomin zargi. Kai jama'a, kai jama'a.
mutum bai da gadon ka amma yana da gadon maganar ka. Ba komai. In Allah ya yarda komai ya zo ƙarshe insha Allah. Shikenan ba. Zan kira shi. To shikenan ba. Kuma in Allah ya yarda komai zai canja. To shikenan. A sanar da shi insha Allah. Insha Allah zan sanar da shi. Kai jama'a yaran nan. No, ba kuka zaki ba ki haƙuri ke dai wannan din insha Allah. To zan koma ni kam. To sani na gode baba. Ai mai son ka ne ma yake zuwa ya gaya maka abu da kake. Na gode. Ai dole ko me yake ciki dole ma a sashi sai yayi auren nan. Dole ma a sashi sai yayi auren nan. Mutane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abin da malam yake yi gabaki ɗaya duk ya samu a cikin wani yanayi na rantsi da Allah. Gaskiya dole fa malam ya dage abin da ya kamata ya yi aure amma malam ya ki. Kullum ya rike littattafai ya rungumar littattafai. Kuma kaga malam yana da kima da daraja a gurin mutane. Ba gane? Wallahi yadda ya shiga yana da mutunci. Kaga bai kamata a ce a yi masa kallon mara aure ba. Ba wanda zai gama da ce bai da aure. Kuma ta kai ta kawo yanzu a cikin gari fa mutane har suna tunanin cewa malam maza yake so ba mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata malam gaskiya ya aure. Gaskiya malam ya kamata ya aure. To yanzu daga kaman yanzu kaman tsaya ka ce maganar da ke so ga yanzu su kaman mutane na gari suna nufin mu da muke zuwa wajen malam ɗaukar karatu suna nufin mu yake nema ko wa iyazi billahi bakin kai sari dutsen dala. Ai abin da yasa waye muke zuwa wajen malam a matsayin sa na namiji su waye suke zuwa mu ne to ka gani to kuma shi ya ce mutane suna wannan zargi su ma ai zato suke yi zargi suke yi shi ma malam da kullun litinin da alhamis sai azumi. To yanzu ku a misali a iya tunanin mu gaba ɗayan mu me malam misali ba namiji bane misali larura gare shi ko a'a yana daga cikin mutanen da bai ni ka san tunani na za su iya rike ka san tunani na da ka san tunani na ni gaba ɗaya tunani na fa gani yake kamar wani addini ma yake na daban yake nema ya tusa mu ciki saboda za a ce malam yadda yake fari yadda yake ba yadda za ta kalli malam bata ce tana son shi ba gaskiya amma kuma wai ya nauke ana masa magana aure kullun sai kwana yake sai lunguna yake shiga da mu ai masa addu'a Allah ya bashi kuma mace ta gani kuma abin da zaka auna da shi kaga muna sallah azhar da malam muna asar muna magarba muna isha to bai taba nuna mana wata hanya ta daban ta banza baya nuna mana hanya ta banza idan aka tashi daga makaranta ba kai kake raka shi ni nake raka shi har daki daidai da alwalan da bai taba nuna mana wani canji da alwalan da muka sani iyayenmu suna yi kakanni da yayi kawai mu yi addu'a ubangiji Allah ya zaba masa abin da ya fi alheri gaskiya abin da naka gaskiya ne kan kada ka ƙara ma yi min in na ƙare maka magana aure ba ka yadda da maganar nan dawo ba gaskiya ne ka wallahi dan tashin ban maka gidan nan amma kiya hakuri sai yanzu ba ruwa na da kai dukkan nema abin da kake so can kada ba ka ce ni uwarka ce ka je ka nemi duk inda zaka nema ka shiga dan me hankali na a tashe mutane suna ta zarge-zarge abadan Allah don Allah hajiya wannan magana Allah muke duba in ka ce za ka duba mutum akwai matsala mutane kullum suna da kirkire-kirkiren abubuwan da suke faɗa wa jama'a to idan ka duba ka ga irin matsayinka a unguwan nan ta kai ta kawo yanzu har zuwa ake ana gaya min cewa gashi abubuwan da ake ciki abadan Allah aba da me wannan abin ya kama wannan zargi ne tsakanina da Allah na kare hakkin Allah Allah nake tsoro ba na tsoron kowa ja Hajiya bai kamata a ce maganar mutane bace za ta daga miki hankali ki yadda da ni kuma ki haƙuri kuma yana da lokaci dan Allah ki daina wannan kuka hakika wannan kukan naki zai jawo Allah ya fushi da ni ki haƙuri wanda ba haka ba ka san tattara ni ban maka garin subhanallah dan koma kauye subhanallah Hajiya ki haƙuri wannan ba ta kai ga wannan matsayin ba ki haƙuri addu'ar ki da jin daɗin ki shine ci gaba kuma shine abu zai kawo lokacin da za a kai matsayin da cewa Allah ya turo ta gari wadda za a zauna da ita ba laifi bane kuma yana da lokaci amma ki min afuwa wannan kukan da kike yi cikin tashin hankali zan shiga ya haƙuri
Sa'idu yaron malam. Baba ina wuni? Na gajiya. Ba gajiya. Mun same ku lafiya? Lafiya lau. Madalla. Ya hidima? Lafiya lau. To madalla. Lafiya lau baba. To dama abin da yasa na ce ka zo aiken ka zani. To. Ka je gurin umman ku. Idan ka je ka ce na aiko ka. To. Uwaila. Ta shirya ta zo. To. Dan malam yana so zai fitar da mata. To, zamu da wani kenan. Ai na san shirban ka kenan. Gaskiya na ji dadin jin magana. To, ka gaya mata ka ji ko? Ba matsala. Ka ja kuma kunnanta. Ba matsala. Yawwa ta shirya ta kyau. Zai so ta wani. Yawwa. Kisa, amana da kyau, mutum laraba ne da. Ana so zai so ta. Ki gani ma mu daɗi za mu ku kwaɗe ilimi. Ilimin mu a baya, kin ni makarantar ma na daina zuwa. Allah ilimin ki na zai ka zuwa na samu na. Na ji daɗi ba sosai. Allah, na ji daɗi sosai. Wallahi na ji daɗi ba. Akwai dumame? A'a, dumamen na ai baka zo da wuri ba. Ok, babu? Sai da yamma an gama abinci. To kyaje mu zan zo. Na ji daɗi ba. To shi. Na ji daɗi sosai. Na daina zuwa karatu ma gaba ki ɗaya. A'a, na Allah ka zo karatu. To shikenan baba. Ka zo karatu ka ji ko? Na gode baba. Abun daɗi ne wannan baba. Na gode wa Allah. Wannan. Wannan ai sai dai malam ɗin. Wa zai iya wannan shiriri ta irin na kai jama'a. To Allah dai ya tabbatar da alheri. Lafiya lau, na gajiya, sannu ko? Su da suka zo wajen a zaɓe su a matsayin matan gida su ne kuma za su iya ne. Allah can rabu da su wasu neman gindin zama wasu ga na Allah don a zaɓe su. Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Yaron malam. Inda malam yana nan dai ana tare. Wallahi. Adalla. Ina wuni? Na gajiya. Na gajiya. A karatun. Lafiya mun malam. Kuma adalla. Malam. Alƙawari ne ya cika. Ga su nan. A kansu daidai har mutum 5. Magana auren nan. Idan 2 kake so an samu ga su nan. Idan 3 ne ga su nan, in ma 4 ne ga su nan, in 1 ne ma ga su nan, sai ka zaɓi wacce Allah ya sa rabon ka ce a cikin su dai ba za ka rasa duk wacce za ka aura ba. Ka bude ido ka kalle su ɗaya bayan. Kai ba ka da hankali? A'a to. Ai shi ke na ai ta bayyana kanta. Malam wace ce? Kai ake tambaya. To shi kenan. To kun ji za mu ga zan gaya muku koma wace ce kun ji? In an jima duk yadda muka yanke hukunci za ku ji labari. Sai ku tashi ku je kawai ko? To sannan ku to madalla. Madalla. Wala ki ci gaba da jin carbin ki fa. Sannu Sadi. Kin ji ko? Ina zuwa ki ci gaba da jin carbin. To ita wata mata bar takalminta. Ke wace ce wata takalminta?
Yake cewa ce fa ta sadi. Bi su can ka kai musu. Wata takalmi ki lalla. Bi su can ka kai musu. Fitinan ne. Wai wa ka zaba ne to a ciki? Wa ka zaba? Mai hijabin da carbin. Mai hijabi da carbi? Baba, me yasa kika kira wa'annan ga wannan yarinyar kanwa ta riga. Kai mu shiru. Mai hijabi da carbin ita nake gani. Mai hijabi da carbi? Shikenan. Ni ba ita na so ka zaba ba. Ni da ma ga zabi na nan Sadiyan na ita na zaba maka. Baba sai an ji ba kar ya canza. Ba gurin je. Waila. Ke ka baba. La. Waila. Ila illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai ya bada dariya yaron nan. Ai kin san shi. Yanzu ita mai hijabin ka zaba? Sai san. To ai an wasa ce. An wasa? An wasa ce mana. Sai san karatu amma shashasha ne. To Allah ya sa to ka ta dauko halinta amma ni da wannan yarinya ka zaba mana Sadiya. Ai ta fi. To amma ja in kika duba ai ta bayyana kanta ai. Ita ta bayyana kamala ta mutumiyar kirki. To ita ce ga ta arfa da hijabi baka ganin komai a tare da ita har da cirbi a nan ta tana kullun lazumi. To malam ba mu taɓa musu da kai ba an taɓa cewa ga abin da nake so ka ce a'a ba amma wannan tunan nan ga naga ka dagi a shi kenan ba da wannan ita ce musulunci da aure su mai rufe ainihin mai suturta kanta kuma gashi har da carbito tun ga kenan Allah take kira kowane lokaci Allah ya sa haka ne ha zuciya kenan Allah ya sa haka din ne a zuciya Allah ya sa shi ya bani kai kina so a yi tunda Allah ya kasa an samu mutum ne kirki a cikin su ai abin da ake so kenan to shikenan izan bikum ba'din qad sara wa ala jaddul akadara wasu alal indaza wa shaddul akadara kin ga maganar ta wa raku bi ayyidin namar sha'a ba'u fi mafi to shine zancen ta bayyana komai da kuma ya bayyana cewa ita mutum ne kirki to Allah ya tabbatar da alkhairi amin malam ne ta annabi mai dala'il mai kira kai ya so Allah ya kara miki amin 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 Allah shi albarka Allah sa a dace oh na ruwan malam ke amma da isa da yana ya aure da to kuma ya hazan Allah sa ita din ce mafi alkhairi Waila! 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 Wailatu! To in ban maka mai kira ba me zan maka miki? Gyara dan kwalin ki tukuna. To me yasa za ki ringa bacci har wannan lokacin ba ki neman rabon wurin Allah ne? Na je na kwanta ga wuri ba ina ta gem wallahi. Gem din ne yana ki kwanciya da wuri? To wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa ba ɗabi'a mu bace wannan. Ina laifin ki ce lazimi kika yi hage kai ki dare amma me ya haɗa ki da gem? To tsakani da Allah wannan wayar sun ni zan maganin wannan abu sai a karɓe ta a nemo irin tawo wadda za ki kirawo a kirawo kaki daman tun da na ga wannan hasken a cikin wannan wayar ni na san cewa babu alheri a cikin lamarin ba gaskiya bane wannan ba ka'ida bane a gyara kin ji ko ki san me zaki dan ba mu ci ko mu sha ko in ban koma baccin ba Kai, ka rika karatu ƙasa-ƙasa. An da dinga yi. Ga za ka nuna wa ilimi ana. Wa kake nuna wa ilimi ka iya karatu? Ka fa kana son ka zama arne, kada ba ka yin sallah ma.
ina yi amma ba akan lokaci ba kuma kana shan taba ka san kurma ne kai sai a ce ko dutse ne shi ko dutse ne ya ga mu kuma kurma ne kada malam ya fito ya zo ya same mu na wannan dutse ne bai da gaba bai da ba ko dutse ne bai da kana shan taba magana ake ma Sa'idu kai yanzu ba fa ruwan ka yanzu kai saboda yanzu ilimi ya dawo gidanku ko ka zo makaranta ba kai shikenan ilimi har gida zai zo ya same ka gaskiya ne gaskiya ne ka san fa kanwas yake abu wallahi tallahi ko yanzu ba ruwan ba ruwa na gaskiya gaba ɗaya ni aka ya gaya mun yanzu a sauki a bati zai dinga samu ya gaya ma ko ya gaya mun haka ai yasa ne ta roƙon Allah ya bata mala ai kaga da ba kamar na san wannan ne a zuciyarsa ko dama kun yi magana mun yi magana da shi ya zo ya samu gaskiya yanzu fa kai ba ruwanka ba ruwa na dole ne kai tai mana girman kai yanzu zuwa makaranta sai dai mu sai ya zaɓi lokaci daga dama ma ya tafiya sai kwanta sai bude littafi sai bude shafi yake baya karatun fa sai bude shafi ya kai 30 wa'an ba'adahu ka gani ko wai ba'adahu kai kaga me ka aje ba kai ne munafikin shi ba ka ga mai ka gaya masa kai ne munafikin shi ko ba karatu yake ba ka gaya masa ne gulma ba gula aka ce ba kai ma munafiki ne wato kaga kai ka san halin sa fa in kana irin wannan zai wata ran zai ni makaranta ne ma munafikin wata ran zai naushe wani in ya fusata wallahi sai ya buge wani Allah ban littafi da Allah wani littafi ga ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.